Yaron Farah. Shehu Tijjani, ya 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 kudubi na rabbani na'am ya Shehu Tijjani, ya Shehu Tijjani. Ki san ma aiwatul fuqara fa burga me ga masu bara a kofar katimul kubra mu me dilbuhu mi faidani, ya Shehu Tijjani. Bana fara da bismillah in zo in biya da hamdulillah salatu ma assalamun la bisa da rasulillah abin zabi na rahmani, ya Shehu Tijjani. da alai har sahabbansa ka sa zuriya da matansa da masu biyar addininsa da dukkan masu begensa da dukkan masu imani, ya Shehu Tijjani. ina roƙonka ya rabbi mu'ini na aya hasbi ka sa haske cikin kalbi ka ban ikon yabon kutubi mu middal kauni Tijjani, ya Shehu Tijjani. ala ya sahibal fasi a mai gada mai ala ra'asi ala ya sheki ni firasi ka dubo zuciyanka si ta haska ka da nurani, ya Shehu Tijjani. ya gaban madadinka ya kudubu a ya sheki ka wajen zabu ka zati na a ya hibbu ka sani in zo cikin sahabu waɗanda ka bin ka Tijjani, ya Shehu Tijjani. a domin rabiya baka yawan badala yake bega da katamul auliya duka fa baka tami a bayanka da zai cike al'irbani, ya Shehu Tijjani. kai me ka tamu ba shakka ashe kuma talikai duka fa babu fa wanda ya san ka fa sai muku tarka kanka habibullahi adanani, ya Shehu Tijjani. karamomin ka na da yawa fa ba su kidayewa aiwa fa ba ni iya sinini wa fa domin na ji kam da yawa su kan di mauta ya gabani, ya Shehu Tijjani. da wanda ya gan karen juma'a da ran lisinaini na jama'a masauya tsere duka sa'a ya samu shiga cikin jama'a su je jannati rahmani, ya Shehu Tijjani. salatul fatahi an baka da jauharatul kamal duka kaza asma'u maula ga rasulillahi ya baka ina ya kamar ka Tijjani, ya Shehu Tijjani. yana a cikin karamunka a yashe kin an baka ka ceci mutan zamanin ka gare su hisabu babu duka su je jannati rahmani, ya Shehu Tijjani. fakarnu guda fa an baka tamanin shekarorin ka daɗin 20 a bayan ka a sheki na yi roƙon ka sani cikin su ikiwani, ya Shehu Tijjani. kazalika mun ji an yi faɗi gare ka ashe ubal tu'udi kamal bilal an ka faɗi kamar kuma yadda an ka faɗi ga mai mulki sulaimani, ya Shehu Tijjani. kazalika auliya duka fa kai ne shugaban su duka su sha madadin su naji duka gurin ka su zam a bayan ka wahattar kudubu kailani, ya Shehu Tijjani. fadar ga da mai hata ni fa illa anta Tijjani abin fani ba ga jailani mutanen nasa zamani fa kai ko kullu azmani kai ya Shehu Tijjani. a dan haka auliya duka suka yi sun kuyo gunka suna neman biyu dan ka bani ma na bake gunka in san madadi da faidani, ya Shehu Tijjani. idan an ran mashar a ranar zaka hau min barkana kaushi kamar ambar yana haske kamar na badar ana nuno ka Tijjani, ya Shehu Tijjani. muna nan du a damanka ana nuni gare mu duka ana ce shugaban ku duka a can duniya ko mu duka waliyillahi Tijjani, ya Shehu Tijjani. mu mabiyan ka mun samu wake da uba kamar namu dariƙa ba kamar tamu ana wuridi kamar namu fa babu kamar ka Tijjani, ya Shehu Tijjani. ba mu mabiyan ka mun samu wake da uba kamar namu dariƙa ba kamar tamu ana wuridi kamar namu fa babu kamar ka Tijjani, ya Shehu Tijjani. Tijjani ka kama hannunmu ka kai ga rasul manzon mu ya tashi ya je ya cece mu gurin Allah maulan mu shadid ka har rahmani, ya Shehu Tijjani. ka roƙi rasul kakanka ya
haƙura su samu makami irbani ya shehu tijani. kalamun ce ga mabiyanka su samu yarda ta kakanka fa duka su samu cetonka kazalika du masoyanka su san mutuwa da imani ya shehu tijani. idan sun je makwancinsu kamar sun je gidajensu ba ba a siga kowansu rasulillahi zai je su ya ba su jawabi ikani ya shehu tijani. idan an tashi ran tashi da annuri suke tashi su je gamshin suna tashi suna tafiya kamar mashi ba koko makaɗai rani ya shehu tijani. su je su gurin su raɗi ku su ƙetare lamhatan na jiko kamar doki izan ya sako ba koko ma aka faɗa ko su je su ga dare ridwani ya shehu tijani. idan an zo biyan bashi su samu inuwa ta ar'arshi mu zauna cikin ta ba tashi ba sai hasken muke tashi a domin mun bi tijjani ya shehu tijani. a nan mu ba a neman mu izan kuma an ka neme mu ta'ala za shi fanshe mu fa ba a tabar ibadan mu walakin badal rahamani ya shehu tijani. mu gangara na raduwani mu sha ka asun wakiza ne da mun sha babu zamu'ani mu je mu ga babu rayyana a tare da shehu tijjani ya shehu tijani. su samu aljanna sai ni'ima a tare da sayyidul umma rasulillahi mai rahama a tare da wanda yayi katama ga ahlillahi tijjani ya shehu tijani. ala ya shehu tijjani ala ya katamu irbani idan ka zo ga huzbani ga masu biyar ka sayyani ina a cikin su tijjani ya shehu tijani. a domin ni ina son ka ina ƙaunar masoyanka da dukkan yan dariƙar ka ina so in ji zancen ka na ya shehu tijjani ya shehu tijani. a domin ni ina son ka ina ƙaunar masoyanka da dukkan yan dariƙar ka ina so in ji zancen ka na ya shehu tijjani ya shehu tijani. ala ya shehu dubo ni ka sa hannu ka jawo ni fa komai nawa mai muni ya kyauta ta ya zama hasani a dan darajar ka tijjani ya shehu tijani. ta'ala na yi roƙonka a dan girma masoyanka waɗanda ka ba su yardar ka a dan ka ta min waliyanka imamin nasu tijjani ya shehu tijani. a dan darajar sahabbansa da dukkan wanda ke binsa kazalika du masoyansa da masu biyar ɗariƙarsa ka bani kamar irfani ya shehu tijani. ta'ala jalla na yi bara bisa magiya ka ban nasara ka arzukutan yawan shukura ka ban haƙuri bisa kadara a domin shehu tijjani a ya shehu tijani. zira ga duka mai shari ka zalika kulla zidairi mutum ne ko kama gairi ta'ala jalla ban kairi a domin shehu tijjani ya shehu tijani. kiyaye du masoya na da dangi har iyalai na kaza ka kiyaye jira na ka bata nufin aduwai na a domin shehu tijjani ya shehu tijani. ina roƙonka ya Allah a dan darajar rasulallah ka bani abin biki jalla ka sauƙaƙe ɗaukacin illa bijahi shehu tijjani ya shehu tijani. ka bani abin biyan bashi da yin ahadi da ba tashi ibadu na in bar fashi izan kuma jalla na yi fashi ka ban ajari da gufurani ya shehu tijani. ina roƙonka ya rabu ka ban haske cikin kalbi in bar hasada ka za ujubu in dai na riya wa har shakabu in dai na biyarsa shaidani ya shehu tijani. da su unzana har ka zibu da su kuriyatu da kau ga dabu ta kiburi in dai na yin la'ibu da giba duka aji ta nibu in bar kuma aika buhutani ya shehu tijani. aya Allahu ya ahad aya rabbahu ya samadu wa ya maulahu ya faradu wa ya mallalahu waladu wa ya rabbi wa rahmani ka ya shehu tijani. gaban sutura a nan duniya ka arzuku tamfarar aniya ka sana asali har hanya ka ban guziri ka ban tafiya ka darsa shi nake zulani ya shehu tijani. ta'ala sani in bi ka kasa kuma ka in sabe ka kasa ni cikin waliyanka waɗanda ka so a bayanka ka so suka ba su riduwani ya shehu tijani. izan ajali ya rabo ni ina roƙon ka sanya ni cikin hanya da ka kai ni gurin yardar ka rahama
bani ka ban taubatu kulsani ya Shehu Tijjani. Zan na zo gurin mutuwa ka sauƙaƙe masu shashi kuwa gare na anan ka bani ruwa in shashi inda na yin shakuwa a domin Shehu Tijjani Ya Shehu Tijjani. ka sa in cika da imani ka ɗarsa in shaida shaidani ka ban kalma ta ikani ka sani in gaishe adanani da jikan nasa Tijjani Ya Shehu Tijjani. Zan na je cikin kabari ka yaya duhu da dushari cikinsa ka bani kaunuri ka ban yalwa da kokairi in san rahamar sarayyani Ya Shehu Tijjani. zan wani kiri ya zo ni da shi da na kirga dubani ta'ala rabu dube ni da rama duka kuburani ka ban hujja ta igani Ya Shehu Tijjani. ta'ala in ka tashe mu a dan zatin ka ɗarshe mu ga komai za shi dame mu ka sanya rasul kakanka ya kai mu samu ridwani Ya Shehu Tijjani. idan tsayuwan mu ta yi yawa ka samu mu je cikin inuwa mu samu guri gwanin yalwa da babu kishi bare yunwa ba sai ni'ima da gufurani Ya Shehu Tijjani. idan an hau siraɗin ka samu cikin fa bayanka da kan shuɗe kamar iska mu je mu samu yardar ka a tare da Shehu Tijjani Ya Shehu Tijjani. a ranar binciken aibi ta'ala ni fa nai aibi ina roƙonka ya rabbi ka gafarce ni ya hazbi ka sani in samu gufurani Ya Shehu Tijjani. ni na bata nau aiki da ujubu da kauniya uciki fa su kan bata du aiki idan an zo awon aiki ka nauyaya nawa mizani Ya Shehu Tijjani. ka gafarce ni ya rabbi ka za ummi ka za abbi ka za ahli ka za sahabi ka zalika kullu mai aibi ka gafarce shi rahmani Ya Shehu Tijjani. ina roƙon ka ɗarse ni ga duk komai ya dame ni a nan duniya ka yabe ni ka aibi na ka shashe ni ruwan rahamar ka da iyani Ya Shehu Tijjani. in tsere wuta da haulu duka sa'ir ka sa jahimu duka jahannama har laza duka da sakar da hauya duka in san rahamar ka da iyani Ya Shehu Tijjani. idan ka baiwa manzon ka ya tsere da bayan ka sani cikin na fara duka a rabu ka bani yardar ka a domin Shehu Tijjani Ya Shehu Tijjani. ka bani gida a aljanna in samu farin ciki murna in sha madara ta aljanna ka ban mata na aljanna ka ban yardar ka rabbani Ya Shehu Tijjani. da hurul in wildan da kaumul da mu gilmanu mu san mu yarda ga ridwana a can mu zama fajira ga kairul karge adanani Ya Shehu Tijjani. ina roƙonka ya Allah ka bani ganin rasulallah ka zazatin ka ya jalla ka sani in ganshi ya Allah a can fi da ridwani Ya Shehu Tijjani. mata buki na ka shashe ni a yaran bi ka kuishe ni ka sashi zai cece ni in san rahama ka yafe ni a domin Shehu Tijjani Ya Shehu Tijjani. salatul rabba har ni'ima ka sa ta salimu du a gama bisa manzamu mai rahama ka sani duwani mai dawama ta zamu ga imamu Tijjani Ya Shehu Tijjani. da aloli rasulallah ka za sahabansa dujin wula ka za zuriyati ya Allah ka za matansa ya Allah dukansu ka ba su ridwani Ya Shehu Tijjani. a ya rabbi ina shukura a tun da ka sani na yi hajara na zo kofar Tijjani bara ina kauna in zama sutura in samu yardar ka hannani Ya Shehu Tijjani. na waka kaɗan kirarinsa na zo na tsaya a kofarsa baro wannan da na yi masa ina fata bakar in rasa Tijjani ka kuda a dashani Ya Shehu Tijjani. magabawanka yayi waka ka zan karɓar ta ko kaka izan bau bawa yayi saka da aka san bai da ko daga a karba babu uzubani Ya Shehu Tijjani. a rabu ka bana amali fani na karata zali cikin wakun ga shawwali a hijirar kairu arsali zinaishin babu nukusani Ya Shehu Tijjani. mamaitocin ga sittin da ɗatar yan kiraru ne izan an ci fa wane ne da yin waka kuce ni ne a tiku baraga Tijjani Ya Shehu Tijjani. ya Shehu Tijjani ya Shehu Tijjani a ya Shehu Tijjani ka bawon ku mai rawa